Alhaji Bala mai daji. Alhaji Bala mai daji ko da an kira bale an yadda uban gidan ba haka tsara da gaskiyar mu gaskiyar ɗan jamar gadan da kan. Alhaji Bala mai daji gadan da kan Alhaji Aminu mai daji uban kasan mutanen su magadan da kan. Alhaji Masala da Zaki. Uban kasan mutanen su mara kewaye gaba da fata da ana ta fata ta yamma. Madan bata a dawo lafiya kai a tarkar da Allah ta kare amma wani wata ta ko da Allah ta yi rike da zaga ya mu samu abinci ka dan da nan dai ka ana ta fata ta a dawo ake hoje a dawo ake hoje a dawo ake saboda su kai ga ko yana mana kanto wallahi su kai iya sun fara ba mana kanto ai dan da ko da guda mai kana alƙanin dallo da ana ta fata ta Allah ta mutala dan shi da yana godiya yana tsarawa a dawo judi a dawo na a fada da rabbunan kwadara da Allah wani ya fara baki ne abu ne da zaga aka tau da gaba ga ke kallo da gaba ya ga ke gaba da da karo ne bar da maliki da da kai da gaba ba da da sau da Allah ya ga dogon bali ne kai ya ne kana nallo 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 dogon ko da wadi dogon ko wani ko wadi dogon ko wai yo mutabiya muje kama ba sauki ciwo arne muje zuwa mahaukaci da haifura ko ka shiri ta kai